Assalamu alaikum masu sauraro, barka da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, fatan alkhairi ga rayuwarmu mai albarka. Dan tsokaci akan kwana 90 wanda ya gabata. Gyara zama mai sauraro ka kasance da mu a daidai wannan lokaci domin sauraron tsokaci akan kwana 90. Mai sauraro kamar yadda ya gabata a kwana 90, Hajiya matar tsohon gwamna Bawa Maikaba ta shiga ruɗani da ƙalubale kala-kala wanda hakan ya jefa ta a cikin yanayi kala-kala. Amma sai dai kash, Hajiyan ta yi rashin sa'a inda ta yi tattaki zuwa family house nasu, ta je ta gana da yayanta, ta shigar mai da korafin abubuwan da suke faruwa, kuma inda hakan ya sa har ta shigar da korafi na buƙatar cewa a ɗaga auren Rayya sakamakon abubuwa da suke ta faruwa a rayuwarsu. Mijinta da aka tsare a gidan yari, sannan ita Salma 'yarta gashi ta ɓata. Wannan shine dalilai wanda ta nuna wa yayanta, amma sai dai kash, yayan nata duka ya yi fatali da wannan magana da ta je da shi, sai dai ma wani ƙari da ya yi a kai na cewa yana kuma ba ta umarnin cewa wannan yaro, ma'ana sahabi, a bar shi ya auri ita Salma, saboda rashin barin hakan ne duk ya jawo wannan abubuwan yanzu da suke faruwa. Ita Salman ta fita daga gida ba a ma san inda take ba. To amma mai sauraro, wannan abubuwa da suke ta faruwa a kwana 90, hakan ya yi kama kuma yana nuni da cewa ita a rayuwar duniya babu abin da ake takura mai a same shi. In dai kuwa har an iya samun wannan abin, to daman Allah ya riga ya kaddara cewa wannan abin rabonka ne. Kamar yadda muka duba tun daga farkon fim ɗin nan, Hajiya ba abin da take ta yi sai wahala har izuwa yanzu. To mai sauraro, anan muka kawo ƙarshen wannan tsokaci. Ku danna mana subscribe domin kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka, kuma ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.